Waye? Fatima, ki bude na san ke ce a ciki. Open the door. Ki bude na ce. Ka san Fatima na gani da saurayinta. Sun shigo za su kama hotel su iskanci a ciki. Fatima, a gaskiya ina da ja. An sace yarinya kuma bincike ya nuna ta hanyar bibiyar wayanta zuwa ga ɗakin hotel ɗin da aka kashe ta. An kuma ba mu labarin an ganka kana ƙoƙarin ficewa daga wannan ɗakin. Kuna ganin kamar ni na kashe ta. Inda ni na kashe ta, ai da ba zan tsaya wallahi guduwa zan yi. Dama ba kai ka kashe ta ba, amma kun yi tarayya ne a wajen kashe ta. Wallahi ni ba ni na kashe ta.